A yanzu haka za a iya cewa ƙasashen duniya da dama suna ta tofin alatsi ne ko in ce Allah wadai ga ƙasar Isra'ila bayan da ƙasar aka hango ministan tsaronta yana cin zarafin 'yan gwagwarmaya wato Fatullah waɗanda ake kira Fatullah. Abin da yake faruwa shine su akwai 'yan ƙasashe daban-daban 'yan ƙasashen irin su Italy da kuma Canada da sauran 'yan ƙasashen Europe waɗanda suke tawaga suke za a ce suke tawaga suke da jiragen ruwa da nufin su za su bi teku na ƙasa da ƙasa su kai agaji ga al'ummar ƙasar Gaza da ke zirin Gaza waɗanda Isra'ila take ta hallakawa take kashewa ba dare ba rana. Ba irin su ne suke bi ƙasa da ƙasa za a iya cewa ruwa na ƙasa da ƙasa amma duk da haka nan Isra'ila sai ta je ta kamo su ta zo ta rufe su ba tare da wani dalili ba. Duk da a doka ta duniya an ce idan jirgi yana irin waɗannan wuraren na ruwa na ƙasa da ƙasa ƙasa ba ta da 'yancin ta kama su amma Isra'ila sai ta tare su ta hana su wucewa wasunsu ta kamo su ta zo ta ɗaure su a gidan kurkuku. To a irin shi ne jiya aka hango ministan tsaron ƙasar an kamo su waɗannan mutanen kuma an yi musu ɗauri wanda bai dace ba a ɗaɗɗaure zazzaune kuma a cikinsu an ga wani ya tashi yana tunkarar shi ministan a cikinsu an ga wani ministan da kansa yana ƙalubalantar ko in ce yana hantarar wani ɗan gwagwarmaya na Falasɗinu ko kuma ɗan gwagwarmayar kare Falasɗinu yana hantararsa wanda hakan ya ja hankalin duniya sosai da tofin Allah wadai. Kuma abin mamaki shi ministan da kansa ya wallafa wannan bidiyon a shafinsa. To wannan ya jawo a tofin Allah wadai da tsakanin ƙasashe da dama hatta cikin ƙasashen Europe waɗanda ake ganin suna goya ma Isra'ilan baya sun yi ta sukarta sun yi ta caccaka shi wannan ministan wannan abin da ya yi musamman ma ganin caccakar da ya sha ga ƙasashen duniya. Na ga wani rahoto inda shi ofishin Prime Minister na Isra'ila ya hitar da sanarwa cewa ƙasar Isra'ila tana da 'yanci ta kare ƙasashenta da kuma yankunanta amma abin da shi wannan ministan ya yi ba abu ne mai kyau ba ma'ana abu ne na ƙyama amma dai duk da haka nan suna tare da shi to amma dai sun ƙyamaci wannan abin da ya yi. To amma har yanzu dai duniya tana ci gaba da Allah wadai kan wannan abin da Isra'ila ta yi inda ko ɗazu-ɗazun nan na karanta wani rahoto inda ƙasashen Europe kusan 7 da sauran ƙasashe ina ji na Larabawa ne sun yi kiraye ga jakadodi na Isra'ila da ke ƙasashensu saboda wannan cin zarafin da suka yi da ƙasar Isra'ila ta yi ma waɗannan 'yan gwagwarmaya kuma abu ne wanda ba za a lamunce shi ba. Wannan dai tuni dai wannan jawabin da nake yi bayanai ya nuna cewa ita ƙasar Isra'ila tuni ta saki waɗannan mutanen da ta kama kuma ana shan ma yanzu haka sun isa ƙasar Turkiyya. Allah ya sa mu dace.